Da farko dai ga kanun labaran. Za ku ji cewa ƙasashen British suna ƙoƙarin samar da kuɗi wanda za su ringa kasuwanci a tsakaninsu. A ta gefe kuwa za ku ji cewa tuni Najeriya ta fita daga ƙungiyar NATO ta koma ƙungiyar British. Ta gefe kuwa za ku ji cewa shugaba Putin, shugaban ƙasar Rasha, yana ƙara jan kunnen ƙasar Amurka wato su ainihin gaggauta tsaida wannan mataki da suka ɗauka ganin cewa za su farmaki Najeriya. A ƙasar Amurka kuwa za ku ji cewa wasu shugaban BBC wato sun ajiye aikinsu sakamakon fim ɗin Trump da bai musu daɗi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Dan yau ka fara shigo wannan tasha ka yau da danna masa ka haɗa mana da alamar ƙararrawa yadda zamu shirye mu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙasar Najeriya ta fita daga ainihin ƙungiyar NATO ta shiga British ba don komai ba domin ainihin cewar ƙasar Amerika ita ce da duk take da sa hannun waɗannan abubuwan da ke faruwa da kuma ƙasar Isra'ila. Wasu daga ƙasar Amurka sun ce za su hana ainihin yaɗuwar addinin Musulunci a ƙasar da ma shauran ƙasashen duniya na ƙetaren zagayen Turai. Shugaba Putin da shi da ainihin shugaban ƙasar China sun ƙirƙiri wani kuɗi da za su ringa kasuwanci, wato ƙungiyar British da ta samar da wannan kuɗi domin kasuwanci a tsakaninsu. Za su daina amfani da dala domin cewa ganin abin da ainihin shugaba Trump yake yi na ƙasar Amurka, gani yana musguta musulmai na duniya baki ɗaya. Wato duk ƙasar da ya ji an ce musulmai sun fi Kiristoci yawa sai ya ƙoƙari ya yi farmake ta sakamakon ainihin cewar musulmai ne suke takura a Kiristoci. A ta gefe kuwa za ku ji wani fim da yake faruwa a ƙasar Amurka, wato fim ɗin Trump. Wasu shugabannin BBC sun ainihin ajiye aikinsu sakamakon wannan ainihin kalamai da Trump yake faɗa a game da Najeriya sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa. Tun bayan kalaman shugaba Trump na ƙasar Amurka ganin cewar ya farmaki ƙasar Najeriya ba don komai ba saboda tattalin arzikinsa ya yi ƙasa, kuma sannan da wasu abubuwa dalilai da suka kamata wai ya farmaki ƙasar. Har yanzu dai babu wata hujja da ta kawo cewar ana kashe Kiristoci a Najeriya, amma a hakan yake ƙoƙarin kai mata farmaki domin su lalata ƙasar, su lalata 'yan ƙasar, su rinka kwashe ma'adanansu domin ganin cewa tattalin arzikinsu ya ƙasa a duniya. Har yanzu ƙasar China tana goyon bayan Najeriya, tana kuma gargaɗin ƙasar Amurka kar ta sake ta shiga ta kawo wa Najeriya hari. Idan kuma ta kuskura ta kawo Najeriya hari, to ita ma za ta fuskanci hukunci. A yanzu a duniya kenan babu ƙasar da ta kai ƙasar China kayan yaƙi, bama-bamai, nukiliyoyi, rocket da ma sauran abubuwan zamani na yaƙi. Babu a duniya, babu wacce ta kai ainihin China. Dan yau ka fara shiga wannan tasha ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci.